kwantare da hankalin ki mama, lamarin akwai ban kyama, zalunci yana daɗa girma, mai rayuwa tana ƙonewa, zance ya kare, haki na 'ya'yan mun kare, wani ya zo ya ture, ginin da muka yi katafare, laifin wane ne, wasu sun ce na iyaye ne, koma mai ne aina ga su mata ne, fyaɗe ya yi yawa a gari, 'ya'yanmu na a cikin haɗari, ba sa fita yawo a gari saboda matsalolin fyaɗe, menene abin sha'awa a jiki, 'ya'ya ƙanana da babaki, kasawa cuta kazanta jiki, baba ka ci amana dan mata iyaye ne su, hakkinsu an takewa, Allahu kai kare su, mutuncinsu shine nawa. wasu ne suka biyo ni za su kashe ni ka taimaka. Me ka musu za mana? Zan gaya ma. A ƙarya ne wallahi. Kaga. Ba kai saba wallahi. Mata iyaye ne su, hakkinsu an takewa, Allahu kai kare su. Kaga zo. Lafiya ne ga ku da makamai haka. Ga wani ya wuce ta cikin gurin ba? Ya wuce? To da tuku. Me yayi muku zawo? Wallahi na yake. Ina yake mana kai yayi muku da yanku da makawai. Kaga fyaɗe yayi ya sa muke neman shi. Fade! Fade! Kaga wannan ba shi da lafiya. Da Allah ku zo mu yi nan. Ina ganin mu da Allah. Mu nan da Allah. Mata iyaye ne su, hakkinsu an takewa, Allahu kai kare su, mutuncinsu shine nawa. Hey, wani fyaɗe ya aka kama shi. Wayo Allah. Ina suke? Sun da. Kai. Amma mutuni na gaskiya ka haɗu ba. Ka san Wai tambaye ka. Me ka musu ne suke bin ka? Wa san mene musu? Ina shawo kwana keke na ma fa ina can. Ina shawo kwana kawai na ji ana ihu barawo. Hakan da zan kawai na ga mutane daga mai barandami sai mai adda sai ina suka yi yanzu. Sun yi nan. Oke na suka yi? Ɗayan ka tashi she kai nan. Oke zan Tsaya kaga. Kuma kuɗin ka na Haka so ne? Ba na so. Kai amma kana da kirki wallahi. Na gode. Yanzu yanda za a yi ne yanda za a yi zan dawo tun da na gane gurin. Shikenan. Kai ka haɗu kwa. Ta wanke shi duk wanda ya yi fyaɗe ka ga hukuma da kayan mu in su kare shi mu kama mu yanka da hannun mu.